garin Tamaske da kewaye albishirinku. Kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Mese Abnasir Abubakar Tabubu ke sanar da ku cewa wannan katafaren asibiti wato likita da ya buɗe a babban birnin garin Tamaske 'yan shekara 4 da suka gabata. To wannan likitar ya ƙawata ta da kaya na zamani na aiki da ƙwararrun likitoci wanda suka san aiki, suka san menene aiki a ɓangaren likitanci. To al'umma na garin Tamaske nesa ta zo kusa, ku zaburo ku garzayo idan kuka samu babban majinyaci ko ƙaramin majinyaci, ku zo wannan babbar asibiti ta Mese Abnasir Abubakar Tabubu, wadda aka malakani da taken suna Cabinet de Soins Paramedico Sauki Tamaske. Lalle kan sauki ya samu wannan katafaren asibiti da ke babban birnin garin Tamaske da kewaye. Ba a nan aikin ya tsaya ba, an samu ƙwararrun likitoci gwannai wanda suka iya aiki, suka san menene aiki, wanda suka san menene aiki a ɓangaren likitanci. Ba a nan Malam Abnasir ya tsaya ba, a likita Mese Abnasir Abubakar Tabubu, bayan an tarbe ku da tarba irin wadda ta kamata, akwai tanadi da aka muku babba domin ƙara inganta lafiyar mutanen al'ummar Tamaske da kewaye. Lalle kan sai wanda ya je gani. Ba a nan aikin ya tsaya ba, wato bangaren mata masu ɗauke da juna biyu wato ciki a Hausance suna gabatar da wannan radio wanda ake cema a turance radio ecography, wanda suke gudanar da shi ranar Talata bakin karfe 3 na yamma, da ranar Alhamis bakin karfe 3 na yamma, da ranar Lahadi tun daga karfe 9 na safe har zuwa karfe 6 marece. Lalle wannan shine lokacin da aka fita ma mata wanda suke dauke da juna biyu domin a zo a auna lafiyar yaransu da ke cikin cikunansu. Wannan ranar Talata, ranar Alhamis da ranar Lahadi sai kun zo, fatan alkhairi. Nan aikin ya tsaya ba, mutane na garin Tamaske albishirinku. Mese Abnasir Abubakar Tabubu ya tanadar muku da ƙwararrun likitoci wanda za su gwada jininku a turance wanda ake cema examen laboratoire, wanda za ku zo a auna jininku, a faɗa muku jininku wani jinsi ne yake cikin jinanuwa, sannan kuma a fayyace muku da irin kuma abubuwan da yake damun ku a jikinku. Fatan alkhairi zuwa gare ku mutanen al'ummar Tamaske da kewaye. Mese Abnasir Abubakar Tabubu ya tanadar muku da wannan katafaren asibiti a babban birnin Tamaske domin samun lafiya. Ya nuna kishi, ya nuna hazaka da nuna kishi na nuna shi cikakken ɗan Tamaske ne da kewayenta. Akwai har mata a likita, ci gaba likita kai abin sai wanda ya gani. Mese Abnasir Abubakar Tabubu ya tanadar muku da wani wuri da ake zuwa sayan magani wanda a turanci ake cema pharmacy, mai lakanin suna Depot Pharmaceutic Tamaske, tallafi da Tamaske. Tana nan dab da bakin Cabinet de Soins Paramedico na Malam Abnasir Abubakar Tabubu. An tanadar muku da magunguna masu inganci, masu kyau, magunguna wanda ya san sun dace da al'ummar da ke cikin Tamaske da kewaye. Wannan wuraren da aka buɗa, wurin a buɗe yake a kowane lokaci idan ka je da buƙatar sayan magani koko neman agaji na gaggawa. Domin neman ƙarin bayani akan wannan katafaren asibitin, kuna iya tuntuɓar mu akan lambobin da suke kan wannan bidiyon da kuke kallo. Sai kun zo, fatan alkhairi. Malam Abnasir yake ma mutanen garin Tamaske da kewaye. Sai kun zo zuwa wannan katafaren asibitin.